Wani matashi ɗan shekara 20 a duniya ya banka wa kansa wuta bayan ya kasa samun kuɗin da zai biya jarrabawar kammala karatun sakandare wato NECO. Lamarin da ya faru ne a garin Garo da ke karamar hukumar Kabo ta jihar Kano ranar Talata mako ɗaya da ya gabata. Rahotanni sun ce sau uku matashin mai suna Ɗanladi Shu'aibu yana zana jarrabawa a baya amma baya ce, sai kuma a bana da gaba ɗaya ma ya kasa samun kuɗin da zai biya. Wata makwabciyar marigayin wacce ta buƙaci a sakaye sunanta a ranar abin da ya faru da yake dama yana zuwa wani gareji yana aiki da ya samo kuɗin aikinsa na ranar, ashe man fetur ya je ya siyo ya shiga wani ɗaki a gidansu sannan ya banka wa kansa wuta, sai da wutar ta ci ƙarfinsa sannan ya fara ihu yana neman taimako. A nan ne aka yi nasarar kashe wutar amma aka kai shi asibiti, amma bayan kwana biyu sai rai ya yi halinsa sakamakon ƙunar da ya samu a jikinsa. Rahotanni sun kuma ce Ɗanladi ya samu rabin kuɗin jarrabawan kuma ya yi ƙoƙari wajen samo sauran amma bai samu ba, lamarin da ya sa ya yanke ƙauna. To sai dai wasu mazauna garin sun ce wani babban ɗan siyasa a yankin ya yi alkawarin biya wa duk ɗalibin da bai samu damar biyan wannan kuɗin makarantar ba, amma daga baya sai sanatan ya ƙi cika wannan alkawari. Tashar Hausa Media 24 TV na alfahari da ku. Kada ku manta ku danna subscribe. Sannan ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku da zarar mun saka bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ƙayatar da ku. Mun gode.